wato primary health care, babban sakataren hukumar Dr. Tijjani Hussain na da cikakken bayani a matsayin bakonmu na yau. Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da kisan killar da aka yi a wasu ɗalibai a ƙasar Kamaru. Assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci, sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin labaran Express. Yau dai muna Lahadi 8 ga watan Rabiu Awwal, hijirma yake da shekara 1442 daga Makka zuwa Madina, wacce ta zo daidai da 25 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Sunana Hauwa Musa Abdullahi, zan karanto cikakkun kanin labaran da kuka saurara. Aƙalla mutane 10 aka tabbatar da mutuwarsu a sassan ƙasar nan sakamakon tabbatsin kwasar abinci da aka jibga a dakarun aje kayan abinci na gwamnati a jihohin Edo da Taraba da kuma Anambra, abinda ya sa gwamnatocin su wasu jihohin kafa dokar hana fita na sa'o'i 24. Matasa masu ji da ƙarfi da suka kunshi maza da mata sun kwashe ƙarshen mako suna fusa wuraren ajiye abinci na gwamnati da aka sanya tallafin taimakawa jama'a saboda annobar corona, suna kwashewa zuwa gidajensu. Watanni sun ce bayan Lagos da Osun da aka fara samun matsalar, an kuma samu jihohin Edo da Anambra da Kaduna da Plateau da Cross Rivers da kuma Ekiti. Jaridar Daily Trust ta ce mutane 5 sun mutu a jihar Taraba lokacin da suke kokawar kwashewar su jakunkunan kuɗi guda 2 da ke ɗauke da tarin kuɗaɗe a ɗakin ajiye abinci, abinda ya sa gwamnatin ta kafa dokar hana fita na sa'o'i 24. An umarci limamai da malaman addinin musulunci da ke masallatan juma'a jihar nan da su ƙara zage don tsawatar nusar da al'umma irin mahimmancin da ke tattare da zaman lafiya. Shugaban majalisar limamai ta jihar Kano Sheikh Malam Nasir Adam ne shi ya kira, yayin da yake zantawa da gidan rediyon Express din kaɗan bayan kammala taron mambobin majalisar wanda ya gudana a cikin masallacin Shehu Tijjani da ke kofar mata a cikin birnin Kano. Sheikh Nasir Adam ya yi fada ƙoƙarin limaman jihar nan sakamakon irin yadda suka tashi haikan wajen nusar da al'umma mahimmancin zaman lafiya tsakanin jama'a, musamman a wannan lokaci da ƙasar nan take cikin wani hali mara daɗi. Daga nan sai nemi ci gaba da ba da goyon bayan mambobin majalisar don samun nasarar abubuwan da aka sa a gaba. Na ganin al'amura sun ci gaba da saisaita a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙungiyar tabbatar da ɗorewar walwala da kuma tattalin arzikin al'umma ta SARAF ta buƙaci hukumar hana cin hanci da rashawa ta ICPC da ta bankaɗo musabbabin da ya sa aka ɓoye kayayyakin abincin tallafin ƴan ƙasa na lokacin cutar COVID-19 a wasu jihohin da ke ƙasar nan. Ƙungiyar ta SARAF ta nuna buƙatar ne a wata takarda da ta gabatar wa shugaban hukumar ta ICPC, Professor Bolaji Owasanoye, kafin da aka raba wa manema labarai yau ɗin nan. Warafin ƙungiyar ya biyo bayan rahotannin da ke nuna jama'a na bankaɗo wuraren da aka jibge irin waɗannan kayan tallafi a jihohi da dama. SARAF ta baki mataimakinta Kulawule ta bayyana jihohin da wannan batun ya shafa da suka haɗar da Cross River, Edo, Ekiti, Kwara, Kaduna, Lagos, Osun, Plateau da kuma jihar Taraba. SARAF ta nemi a hukunta duk wanda aka samu da laifin ɓoye irin waɗannan kayayyakin da aka bayar don tallafin mutanen ƙasar nan a lokacin da ake kula a gida.
Labarai na zuwa muku kai tsaye a ɗakin yaɗa labarai na gidan rediyon Express da Sky Dokin Rufin ya ishe wucin ta kan mita 90.3 zangon FM. Za ku iya sauraron mu a kan shafin na www.expressradiofm.com ko kuma a manhajar mu na TuneIn. Kazalika za ku iya sauraron mu kai tsaye domin jin wannan labarin da muke a halin yanzu a kan adireshin mu na Express Radio Facebook wato Express Radio Nigeria. Madalla barkamu da dawowa yanzu kuma kashi na biyu cikin labaran zai dora. Shirin kula da lafiya matakin farko a jihar Kano yana samun tagomashi sosai in aka yi la'akari da ɗimbin nasarorin da jihar Kano ta samu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a fanni na kula da lafiya. Duk da cewa ba a rasa ƙalubale a wasu fannoni, amma dai a iya cewa sun barka a yawancin ɓangarorin samar da lafiyar. Dangane da hakan ne muka gayyato babban sakataren hukumar kula da lafiya a matakin farko a jihar nan, wato Dr. Tijjani Hussein, don jin irin aikace-aikacen da hukumar su take yi danganin al'ummar jihar Kano sun samu kulawar da ta kamata su samu. Dr. Hamuna, maka maraba da zuwa wannan tashar yaɗa shirye-shirye ta Express Radio. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, Dr. waɗanne dalilai ne suka zabar da gwamnati wajen kafa wannan hukuma? Wato, jama'a assalamu alaikum, na ƙara gaida da su. Dalilin da yasa aka kafa ita wannan hukumar lafiya matakin farko shine domin a ga yanda za a tattare ayyukan da ƙananan hukumomi suke na ba da lafiya a waje guda, yanda za a sami yanayin coordination, wato tafi da su ya zama yayi sauƙi, yanayin a sami ci gaba bai ɗaya, yanayin a ga ma'aikata an ci da su gaba lokaci tare ba tare da an samu rarraba ba. Domin kafin a kafa ita wannan hukumar lafiya 2012 a nan jihar Kano, kowace ƙaramar hukuma kusan zaman kashin kanta take yi a ba da lafiya matakin farko. Su ne suke gina asibitinsu da kansu, su ne suke ɗaukan ma'aikata da kansu, su ne suke yin dukkanin wasu ayyukan lafiya da kansu. Su wannan kuma ya ba da dama da za a ga cewar yayin da wannan ƙaramar hukuma ta yi gabas, wannan yamma take yi, wannan kudu take yi, kuma har a iya samun karo da juna, saboda babu wannan tafiya bai ɗaya. Domin a tabbatar da wannan, shi yasa aka yi a samu wannan tafiya ta bai ɗayan, a samu ci gaba tare. Shi yasa aka haɗe dukkanin ma'aikatan lafiya da suke ƙananan hukumomi 44 na wannan jiha tamu, kuma aka dawo da su ita wannan ma'aikata tamu, kuma asibitocin su ma aka dawo da su ƙasanmu, yanda za a iya duba dukkanin wayannan asibitocin bai ɗaya a ba su irin kulawa iri ɗaya, a zama da cewar idan sun lalace an lura da su maimakon a bar kowanne ya ci gashin kansa. To, duba da cewa wannan hukuma taka tana tattare da ɗimbin wato ɓangarori na kula da lafiya, shin nawa ne yawan su kansu asibitocin da ke ƙarƙashin kula wannan hukuma taku? So, haƙiƙanin gaskiya babu wani ɓangare na lafiya da yake ɗauke da asibitocin da muke da su a jihar Kano. Yanzu haka muna da sama da 2 asibiti ƙarami na shan magani, daga kan abin da ake kira Primary Health Care Center, wato PHC, da Health Clinic, da Health Post. Wannan su ne kashi uku na asibitocin da suke ƙasanmu. Muna da guda 1,200 a faɗin wannan jiha tamu, 1,200 da ita ke wannan hukuma. So, za ka ga cewar asibitoci ne masu yawa, tafi da asibiti 1,200 ba ƙaramin aiki ba ne. To, kuma ana samu a kowane ƙarƙashin ƙaramar hukuma kenan, ana samu asibitoci nawa matakin farko? Ya danganta ga ita kanta ƙaramar hukuma, ya danganta ga girmanta, ya danganta ga yawan ward, wato mazaɓinta, ya danganta ga yawan mutanenta. So, da akwai alimisali ƙaramar hukuma ta Bauchi suna da asibiti guda wajen 52,
da kuma idan aka zo na cikin gari saboda rashin faɗin ƙasa za ka ga akwai mai guda 16 ma su ya danganta, babu wani a ce kowacce tana da 10 ko 15, a'a ya danganta ga waɗannan abubuwan da na faɗa. Madalla, akwai koke-koke daga wasu al'ummomi dangane da rashin samun cikakkiyar kulawa daga ma'aikatan kula da wasu asibitoci sakamakon abin da suke cewa rauni na rashin wadatuwar ma'aikatan kula da lafiya, sannan kuma ga wata matsala musamman ta rashin wadatuwar magungunan asibitocin ku, shin me za ka ce dangane da wannan lamari? To, waɗannan asibitin da na faɗa guda 1,200, muna da kusan ma'aikata 9,000. Ma'aikatan nan guda 9,000, idan aka gansu za ka ga cewa sun fara daga kan 'yan shara har wanda ake kiransu community health officers, wato CHOs, da likitoci ma a wasu ɓangarorin. Za a ga cewar lallai muna da, idan aka raba su gaba ɗaya za a ga cewar muna da ƙaranci na ma'aikata. Sannan kuma tunda asibitocinmu ƙanana ne, ba manya-manyan asibiti ba ne kamar abin da ake kira general hospital, za ka ga cewar ana saka ma'aikaci daidai ƙwarewar kuma daidai service ɗin da zai iya bayarwa a wannan, ko kuma aikin da zai yi a wannan mataki. Kuma kowanne yanayin iyawarsa na aiki yana bambanta, amma dai zahiri ita wannan ma'aikata tana cigaba da horar da ma'aikata domin ba za a ce kowa ya iya abin da ya dace ya yi ba a lokacin da ya dace ya iya. Muna horar da ma'aikata, muna bibiyarsu mu tabbatar da cewar suna yin abin da ya dace a yi, kuma muna duk wanda ya yi abin da yake ba daidai ba ana horar da shi, a nemi masa horo. Kuma kwanan nan za mu fitar da abin da ake kira yanayi na koke, yanda idan da wanda yake da wani kuka ko ƙorafi zai iya zuwa da akwai wani channel da zai bi domin ya iso da wannan ƙorafi nasa har ya zo ga inda za a yi masa magani. Wannan dole mu yi acknowledging, dole mu yarda da cewar da akwai wanda lallai ma'aikata ne suna da rauni, mun yarda da wannan, amma kuma muna ƙoƙarin mu ga yanda za mu yi gyara abubuwan mutane su sami services, wato ayyukan lafiyan da ya dace su samu a lokacin da ya dace su samu. Kuma muna ta ƙoƙari mu ga yanda za mu inganta abin da ake kuma mu ƙara abin da ake kira quality of care, wato wani ɓangare da za a ce to wannan aikin ana buƙatar a yi ɗaya, biyu, uku, ma'aikata suna yi ɗaya, biyu, uku ne koko ba sa yin wannan abin. Wannan shi zai sa wannan yawan ƙorafi da mutane suke da shi kuma zai ragu. Muna sa rai da wannan hanya za mu kawo cigaba a harkar lafiya matakin farko a jihar Kano. To, idan muka ɗauki ɓangaren su kansu ma'aikatan ku da suke ƙarƙashin aiki a ƙarƙashin wannan kula da lafiya na matakin farko, akwai wasu da yawa daga cikinsu za ka ga kamar waɗanda suka gama makaranta ne wanda ake ma laƙabi da community health care ɗin da suke yi, za ka ga sun zo ba da gudunmawa. To, akwai wani lokaci idan aka tashi kuma wani gudunmawan da suke ba wai ana biyan su ba ne, wasu ba a biyan su, don wata ma wasu ma gwamnati ba ta san da zamansu ba, suna dai ba da taimako ne a ɓangaren su. To, akwai lokacin da aka tashi ɗaukan ma'aikata za ka ga ana sanya kamar irin son zuciya, su da ya kamata a ce an ɗauka waɗanda suke taimakawa a wannan ɓangare sai ka ga an je an ɗebo wasu an ɗauka, ko kuma wasu ma ba mamaki dama an yi musu alƙawarin cewa za a ba su wannan offer, amma sai ka ga an fita da ƙarshen ƙasa an je an canza wannan offer ɗin. Kai a matsayinka na shugaba da ke kula da wannan ɓangaren, shin meye ne gaskiyar lamarin, sannan kuma wane irin mataki kuke ɗauka idan har kuka samu irin waɗannan matsaloli? To, yanzu wataƙila awa ɗaya, awa biyu, awa uku, ba zai shiga awa uku ba, mun tattauna masalata wanda suka gama karatun lafiya kuma suke aiki na sa kai wanda a turanci ake kiransa voluntary. A yanzu haka a faɗin jihar Kano, shi yasa ke ga ina ɗan murmushi, da akwai sama da mutum 6,000 da suke irin wannan aiki, wanda suka gama makarantu na lafiya a jihar Kano, wanda ya haɗa da su kamar 'yan community ne, wanda suka yi harkar muhalli ne, wanda suka yi harkar ɗaukar hoto ne na ƙirji da sassa daban-daban na lafiya.
to mu a matakin lafiya mataki ma'aikatan lafiya matakin farko mutanen da muka fi so mu ɗauka su ne ungozomi nurse wanda ake kira ƴan community saboda su ne za su je asibiti wanda aka yi wa bita wanda aka horar da su domin su lura da ma'aikata amma za a ga cewa da akwai raguwar ma'aikatan da su kuma suke harkar environment wato harkar muhalli harkar abinci harkar tsafta wanda suna nan su ma da yawa to idan aka zo irin ɗaukan wannan aiki za a ga cewa ko da kana da wani ɓangare amma ba shi ake buƙata ba ai ba za a ɗauki wanda ba a buƙata ba kuma a ƙi ɗaukan wanda ake buƙata a ɗauki wanda ba a buƙata to wata ƙila shi wanda bai san yanayi na aiki ba zai ga cewar to ai ni ma nayi karatun nan me yasa ba a ɗauke ni ba amma ba zai kwatanta ya ga cewar mene ne abin da ya karanta ba shin za a zuba ma'aikata na tsafta ne a bar ma'aikata da suka iya duba mutane koko ma'aikatan masu duba mutanen za a ɗauka fiye da masu harkar tsafta za ka ga cewar wannan yana taimakawa wajen ganin wannan abin da ake faɗa amma kuma idan aka kalli kuma yawansu shi zai wahala a ce gwamnati za ta iya ɗaukan mutum 600 ƙari a ko a take so dole sai an fitar da criteria wato ƙa'idar wa za a ɗauka sannan na san cewa a ma'aikatarmu ta lafiya matakin farko a lokacin da muka yi ɗaukan ma'aikata sai da muka yi jarabawa muka tantance muka ɗauki wanda ya dace a ɗauka kuma ba mu saka son zuciya wajen wannan ɗauka ba kuma mutane ba za ka rasa ƙorafi ba ko da na gaske ne ko ba na gaske ba ne amma dai mu waɗannan su ne matakan da muke ɗauka wajen tabbatar da cewa mun ɗauki mutanen da suka ƙware kuma ake buƙatar su za su ba da aikin za su yi aiki a lokacin da kuma da inda ake buƙatar su baya to dakta an buɗe wato wani sashi na musamman a yankin ƙaramar hukumar Ungo shi ne me ya jawo ƙaddamar da wannan aiki na kula da lafiya na musamman MPOP ɗin nan wanda ake mashi laƙabi kenan a wannan ƙaramar hukumar ta Ungo to idan aka lura tun daga watan Maris na 2020 zuwa yanzu kin sa daidai wannan lokacin aka fara cutar corona ayyuka na lafiya a matakin farko musamman sun yi ƙasa saboda mutane sun guji asibiti gudun kada su kamu da wannan ƙwayar cuta na farko kenan na biyu kuma waɗannan asibitoci namu ana yin allurar rigakafin farko ana yin allurar rigakafi na yau da kullum saboda alƙaluma sun nuna cewa akwai wasu ƙananan hukumomi wanda alƙaluman yanda ake yi wa yara rigakafin matakin farko rigakafi na yau da kullum da kuma waɗannan ayyuka na lafiya matakin farko suna ƙasa ba su kai raguwar ƙananan hukumomin ba so sai aka zaɓi waɗannan ƙananan hukumomi 14 wanda ya haɗa da ƙaramar hukumar Ungo aka ce to za a yi wani gangami na musamman domin a cimma mata da yara ƙanana musamman ƴan ƙasa da shekara 2 wanda za a yi musu allura kuma mata masu ciki za a yi awon ciki za a yi kuma duba mutane da raguwar cututtuka wanda za a iya aiwatar da su a wannan mataki na lafiya su ranar satin da ya gabata aka je aka ƙaddamar da wannan aiki a faɗin jihar Kano kuma muna sa rai cewar za mu cimma yara kusan 100,000 a wannan gangami da muke kuma za mu cimma mata kusan 80,000 a wannan gangami da muke a wannan ƙasar a kuma kwana 5 kuma wannan za a yi shi ne har sau 3 za a yi a watan Oktoba za a yi a watan Nuwamba za a yi a watan Disamba yanda idan yaro ne ake buƙatar a yi masa allurar rigakafi da akwai wannan yanayi na a yi masa allurar rigakafi kuma ya kammala allurar rigakafinsa idan kuma mai awon ciki ce aƙalla an ganta sau 3 a tsawon waɗannan watanni 3 da Ubangiji idan muka yi wannan muna sa rai cewar
za a dan habaka harkar lafiya matakin farko a wayannan kananan komai su yanda za su zama daidai da ragowar kananan komai da wanda sun fi wayannan ci gaba. Tunisa kuka dibi yakacin wa'adin watanni uku koko dai kuna son ku fara daga yanzu daga nan kuma sai ku ci gaba da habakawa koko da yakacin wa'annan watanni uku kawai idan aka kammala shi kenan an gama kenan. Shi gangamin idan aka yi watan nan uku shi an gama shi amma ba yana nufin cewa an daina gaba ɗaya ba. Kamar yadda na faɗa a bayani na ana son yara musamman da allurar rigakafi a wata uku ai ya gama allurar rigakafi har banda allura ta ƙyanda. So ana son idan yau yaro ya zo da farko yau aƙalla a wata uku nan zai kammala dukkanin alluran da ya dace a yi masa na yau da kullum banda alluran measles wato ƙyanda. Dalilin da ya sa aka ware watanni ukun kenan amma kuma ba yana nufin cewa za a tsaya gaba ɗaya za a ci gaba shekara mai zuwa ba. Yau ana ci gaba da haihuwa sannan kuma muna da shiri na musamman na abin da muke kira community health influencers and promoters program. Shi wannan shiri za a ƙaddamar da shi da yardar ubangiji nan ba da daɗewa ba kafin wannan shekara ta ƙare inda muka zaƙulo wasu haziƙan mutane a sassa daban-daban na jihar Kano aka an horar da su wanda za su dinga bi gida-gida suna zaƙulo yara da mata domin su ƙoƙarin su tura su asibitoci musamman namu a matakin farko domin su samu harkar lafiya domin alƙaluma sun nuna cewar ɓangarenmu na arewacin Najeriya har da Kano muna baya idan aka kalli allurar rigakafi aka kalli haihuwa a asibiti aka kalli awon ciki aka kalli zuwa asibiti domin cutar malaria aka kalli yanayin cin abincin yara domin mun fi yawancin jihohi musamman na kudu yaran da ake cewa tsumbararru. So wa'innan dukkanin wa'innan ayyuka an samu an su wa'innan wanda muka zaɓa za su dinga bi gida-gida suna gano irin wannan kuma suna tura su asibitin da ya dace da yardar ubangiji ba da daɗewa ba za a ƙaddamar da wannan shiri a jihar Kano wanda mun sami dukkanin abin da ya dace mu samu daga gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje na kuɗaɗe da na training da na kayan aiki da yardar ubangiji. Tuma dalla Dr. Tijjani Hussain kenan inda muka ji irin aikace-aikacen da hukumar sa take don ganin al'ummar jihar Kano sun samu kulawa da ta kamata. Dakta muna godiya sai kuma ka yi wa masu sauraro sallama. To na gode ƙwarai da gaske sauraro ina miƙa godiya ta assalamu alaikum. So da wannan kuma za mu je ga ƙasashen ƙetare Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ƙasashen Afirka sun yi Allah wadai da yadda wasu ƴan bindiga suka buɗe wuta kan ɗaliban makaranta a Kumba dake ƙasar Kamaru inda suka kashe ɗalibai guda takwas. Ƙungiyar agaji ta OCHA ta ce an kai harin ne a makarantar da ake kira Mother Francisca inda ƴan bindigar suka yi amfani da bindigogi da adduna wajen hallaka yaran. Wannan ƙazamin harin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar rikicin ƴan aware da ke kai hare-hare lokaci zuwa lokaci. Wata majiya ta ce adadin maharan ya kai 9 yayin da yanzu haka wasu yara 12 ke kwance a asibiti sakamakon raunukan da suka samu. Mace Manuanda ministan lafiyan Kamaru ya yi Allah waidai da harin da Kumba wanda ya bayyana shi a matsayin abin tada hankali. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka Musa Faki Mahat ya ce babu kalaman da za su bayyana irin alhinin sa dangane da ƙazamin harin da aka kai wa yaran ƙanana da ke neman ilimi. Rikicin ƴan aware a Kamaru ya sanadiyar hallaka mutane sama da 3,000 yayin da sama da 700 suka tsire daga gidajensu. Da wannan muka kawo ƙarshen labarin na wannan dare amma kafin mu sallama ga tashin mai masu daukaji tun da farko. Kimanin mutane 11 ne ake tabbatar da mutuwarsu yayin da suke tsaka da kwasar kayayyakin abinci ba bisa ka'ida ba a sassa daban-daban na jihohi da al'amarin ya faru. Ƙungiyar SIRAP ta buƙaci hukumar hana cin hanci da rashawa ta ICPC da ta binciki watannin ɓoye kayan abincin tun kafin COVID-19 da wasu jihohin suka yi. Ko menene ya sa aka samar da hukumar kula da lafiya a matakin farko? Kun dai jin da
wato babban sakatare na hukumar Dr. Tijjani Hussain ya yi mana cikakken bayani akan hakan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi annawa dai da kisan gillar da aka yi a wasu wato da aka yi wa wasu ɗalibai a ƙasar Kamaru. Madadin sashen labarai ƙarƙashin jagorancin Nasir Ahmad Karaye da shugaban sashen fassara Balarab Alhaji Sule. Rayatan da ya tsara labaran kamar yadda kuka dai sun yi su Ishar a madadin Aminu Umar da kuma Umar Tijjani Sadu da Sadan da ku a madadin kuma baƙonmu na wannan lokaci Dr. Tijjani. Ni Hawwa Musa Abdullahi a madadin Salisu Musa Jegus da ya sada ni kai tsaye a shafinmu na Facebook wato Express Radio Nigeria nake cewa bi salam. Gracias.